Mai. Kudin da mai ni ina ganin. Kai ba wani kasuwa da zan je. Ko zan je in ajiye su a cikin wannan. Zan tura su a kantuna ne kawai. In ajiye su saboda akwai abin da zan yi wani biki. Ba abin da zan su. Ga dukujana. Kamfani Malam. ya gari Malam dukuja, ya malam dukuja. al'amura. Malam dukuja. Kwana biyu. La ilaha illallah. Kai. Kwana biyu bai shigo shago ba. Wai kana Ashe nan? haka shago ya cika yi bam arziki ya ci uwar da. Kai, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara ɗaukaka. Kai tafiya ne kenan. Wallahi ka san wannan kuɗin nan da karanta min shi yasa abun nan to kuma yanzu ma wata matsala ce ta zo. Ba na son ka taimaka dan daraja Allah dan daraja Allah ka taimaka mu wallahi tallahi kai kamfani na san kai mai yi na san ma zaka ba wallahi tallahi matsala ce gara ƴaƴana ne aka kai nan asibiti ina asibitin dakta wallahi na aka kai su aka ce 15,000 wallahi tallahi to malam Duja wallahi ban tara hanzarin ka ba wallahi abubuwan yanzu sai a hankali ka gani nan tun da safe nake nan ga kaya dai an kasa dai amma iya biyar hanyar zan ba wanda ya zo ya siya taimaka mu na gaya ma shagon nan yanzu ka dubi Allah wallahi dan daraja Allah wallahi ƴaƴanka ne fa a asibitin ai baka ban ma wannan ba wallahi shagon nan ni yanzu naira ɗaya babu so nake ma a ciniki in samu ma in sai abinci suka zo to zauna ne amma dai ni kai na gaskiya jira ne to zaka ban kenan ba ko sisi a shagon nan a ke ma mun dan ko Allah sisi ban da shi a shagon nan na rantsa maka da Allah wallahi ka taimaka mun A'a, kan babanya. a'a dan yalo mutanen Lagos dan yalo mutanen Lagos yaushe aka dawo Wallahi yau ina na ne dawo. Wallahi lafiya. An dawo lafiya. Alhamdulillah wallahi. wannan dan yalo kenan mutanen Lagos kamar na san shi ko Manya, ba alajin nan bane ba yayan kadin nan Babanya. a zauna can zauna nan mana Babanya ga dai benci dai bari in zauna a benci. zauna nan mana A babanya ga dai benci dai. Babanya. a da ka nuna kai da ka Babanya.